wallahi yaran nan sun fita suna waje suna wasa. Haka tsarin ki yake? Ai wannan ma shirme ne. Tun da na shigo na tuwo ban ji hayaniyarsu ba, na san kina da matsala. Yaya yaro zai dawo daga makaranta ba za ki duba littafinsa ba, ki gani shin ya ma je makaranta ko bai je ba. Tukar abin da malamai ba sa so ke. Sai a zo ana ta zagin malamai, ana cewa ba sa yi, amma ku kuma iyaye ba za ku kula da hakkin 'ya'yanku ba, sun je makarantar ba su je ba, ba za ku duba ba. Ɗaya kenan. Sannan kuma ba za ku duba yau ɗin nan sun yi aiki ko ba su ba, kuma da suka yi aikin nan sai inda yaro aka soke mara ya yi aikin an soke ya faɗi, sai ki zo ke a matsayin ki kin san abin nan sai ki nuna masa nan kaza za ka yi, nan kaza ake, nan kaza ake. Amma yanzu kin bar su sun tafi can sun je sun haɗu da yara batattu na unguwa suna abin da suka ga dama, ke baki san abin nan ba. Sai an jima tukunna dare ya yi baki ga ɗaya daga cikinsu ba, hankalin ki ya tashi, ina wane ya shiga ina wancan ta shiga. Dan Allah kai hakuri, wallahi zai fi na ne, wallahi ko ɗaya ban yi musu haka, suna dawa kawai suka cire kansu ba. Ni kuma sai na biye musu. To daga yau ba na son haka. Kai hakuri, ba za a sake. Ina so in yara na sun dawo daga makaranta su zauna a cikin gida. Idan ma bal za su yi ai wannan filin akan gidan ya ishe. Duk wasan da za su yi nan ya ishe su. Ba na son su dinga fita. Nauyin da yake kaina na 'ya'yan nan ba su kulawa, insha Allah dan Allah kai hakuri. Na haƙura tun da kin yi alƙawari a kan haka. Haka nake so idan na yi faɗakarwa ko kuma na yi faɗa a kan abu a fahimce ni. Ba damuwa, na ɗauka Allah yanzu ma zan je in kira su su dace. To shi kenan ni ma na ji ana sallama barin kuma. To, a yi hakuri ba zan ƙara